Kamar yadda na gaya muku da farko waɗannan su ne a gwarzayen shekara na KSY 2012 wanda daga cikinsu ne za mu ga wanda zai ɗauki best actor ko best musician best supporting da sauransu dai. Zaratan da aka fito da su za a ba su award. So wannan abu wanda ya samu da wanda bai samu ba kowanne ya kamata ya sani Allah shi ne yake zaɓen bawa ya fifita shi daga cikin sauran bayansa. Wannan award za a ba su ne bisa cancanta kuma Allah ne ya yi umarni da a rubuta sunansu. Jama'a taba ma Alhaji Malam Murtala Aliya a kungiyar kudusoshi ta jihar Kaduna. Shugabar kamfanin Ralam Ventures Kaduna ita ma za ta toba albarkacin bakinta a wannan taro. Saboda haka in za mu faɗakar da alheri don Allah don annabi mu faɗakar da alheri sannan kuma ni siban alheri ni na mutunci don Allah ni ƴan uwana mata nake ruka don Allah mu dinga shiga mutunci in muna faɗakarwa ana kallon mu da duk duniya na kallon mu ba kuma komai suke kallon mu da shi ba sai shigar da mu kai ana magana fim daban ne amma dai kuma shiganka a duniya daban ne dan Allah dan annabi dinga fadakar da alheri kuma mu dinga sa ya alheri yadda suka yi tsarin kuma shine ba a Kaduna suka yi bezin ba a Kano kawai ruwa a Katsina ba a Jos ba sun yi kokari sun fitar da gwarzon jarumin su na wannan shekara. Yanzu na san gaban wani ya fara faduwa za a fitar da rukunin farko da suka samu nasara a wannan gasa 2012. Dan wasa na farko da za a fara ba kyautar karramawa aka ce manya-manya inji ƙanana. Za mu je mika kyauta ga best actor, best musician 2012. Fim din Masafi Lalau. Audu Goda. Hakika dama wannan shine sakamakon jajircewa da kuma aiki tukuru. Babu shakka Abdullahi Boda ya cancanci wannan kyauta ta best actor idan ka dubi irin shekarun da ya zuba a wannan masana'anta tamu. Amma Hausa sun ce kowa riga ka bacci zai riga ka tashi. Abdullahi Boda muna taya ka murna. Ina taya Abdu Boda murna na wannan award din da aka bashi. Ni ma kuma an bani akan wani fim Bante. Sarki muna taya ka murnan wannan award da aka baka. Allah ya sanya alheri. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Yunusa Ibrahim Sinana wanda kuka fi sani da Dumbadis. Ina matakar farin ciki da jin daɗin da kuma cancanta da naga an yi wa abokin aiki na dan uwana Alhaji Abdu Boda. Gaskiya a waɗanda aka bashi ya cancanta domin an daɗe ana harkar nan da shi. To yau gashi Allah ya sa duniya ta gani kuma ya cancanta kuma an bashi wannan award din. Muna fata nan gaba ya tafi ma Hollywood har Grammy Award muna mai fata ya samu. Sunana Awwal Isa West mai fitowa boss abna Hausa. Gaskiya Abdullahi Boda muna taya ka murna da kai da sauran yan uwanka. Ka cancanci yabo 100%. Kuma wannan best actor da aka baka ya cancanci a ce yan garin Katsina su yaba ma 100%, mace da namiji babba da yaro su yaba ma 100% saboda kowace jiha take takama tana da jarumi actor da ya karbo musu best actor. To ka kai ma ka tsina ta alfahari da kai ma ta bangaren ka karbo musu best actor. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ali Hamza kuma ɗaya daga cikin masu bayar da umarni a harkar House Film. Ina taya ɗan uwana kuma abokin sana'a ta Malam Abu da a wanda ya samu. Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya alheri. Na yan baya kuma ne masu fatan su masu zagi don samun irin wannan nasara da samu. Ko mun sani Allah shi yake zamani kuma yake bawa zamani ga wanda ya so. Da duk wanda ya biyayya zai ci gaba a rayuwa. Idan Allah yana ikonsa ido ake sanya. Yar Ghana, yar Ghana, yar Ghana, yar Ghana, ni yar Ghana.
mun mu je sarki. Allah ya kara mana sa'an Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga sarki da mai wanda Allah ya bashi, mun san cewa Allah ne ya bashi. Shi kuma rashin masoyi kuka ake, so komai da dadewa rabuwa ake, wata soyayyar rabuwa sai dai mutuwa.